Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallo da sauran mu barkanku da barka da haka. Masu bibiyar mu a wannan channel ta mai suna Daga TV. Wato a yau na zo muku da jerin fina-finai. Kafin nan dai na roƙon ku duk wanda bai yi mana subscribe a wannan channel ta mu, ya daure ku na subscribe ku danna alamar ƙararrawa ta yadda sanar da ku da mun saki sabon shiri. Wato kamar yadda kuke gani insha Allah wayannan su ne fina-finan da muke ce muku wato na cikin tsari na group BIP. Kamar yadda kuke gani a baya za ku ga cewa fina-finai dole sai an saka makullan sirri kafin a same su, kafin ku samu ku kallo ko kuma ku sauke a cikin wayoyin ku. To a yanzu wannan sauki ne zo gare ku wannan group da muke ce muku na VIP. Idan yau aka saka a cikin wannan group din duka waɗannan fina-finan da kake gani zaka iya samun su, zaka tarro su, zaka kalle su. Idan daga yau ka shiga cikin wannan group din zaka tarro waɗannan fina-finan, sannan kuma duka sababbi wanda muka dora a cikin group din su ma zaka same su insha Allah a duka lokacin da muka saki. Wannan su ne tsofaffi na cikin group din, su ma zaka tarro su a cikin group din, zaka kalle su, zaka sauke. Kamar yadda za ku gani za ku ga sunan muna aje su biyu. Wato duk wani fim da ku gani wanda ke tare da Foster, wato wannan na tare da Foster shine na Mega. Ga waɗanda suke so su sauke, wato kamar idan kana cikin wani aiki ko kuma kana so ka aje wayanka tana sauke maka fim kana yin downloading kenan, to shine zaka iya dauki wannan. Idan kuma kana kwance ne ko kuma kana zaune kana so kai kallo, zaka yi amfani da waɗannan na Telegram. Idan ka yi amfani da su zaka yi kallo, su ma da zarar ka yi ƙare kallon su zaka iya sauke su. Kamar yanzu misali idan a ci wannan fim kin mun kalle shi mun gama kallon shi, wato kamar ya ƙare downloading kenan, za ku danna haka. Idan ku danna nan cikin wajen layukan da kuka danna muku, to za ku ga an nuna muku wurin da za ku yi downloading ɗin shi. Amma kasancewar cewa yanzu ba mu yi wannan ɗin shi ba, ba mu kalle shi ba kuma ba mu taɓa shi ba. Misali idan a ce muna so mu sauke shi ne kawai za mu danna nan ga. Idan muka danna nan ga haka kun ga gashi ne ya koma yana ta saukewa haka. To da zarar ya ƙare saukewa kana taɓa wannan ɗan sassan ga kamar haka, to za ka gan su, za ka ga alama ta downloading sai ka yi downloading ɗin shi dawo a cikin wayanka. Idan kuma kana kallon shi ne bayan ka ƙare kallon shi ɗin ma kana so ka sauke haka dai za ka yi insha Allah. Ga duk wanda ke da buƙata akwai lamba a cikin wannan bidiyon, za ka iya ɗauka ka yi mana magana a ta WhatsApp ko kuma Telegram. A nan ne za mu faɗa maka wato ta yanda za mu ƙare maka wato ma'ana ƙarin jawabi kenan. Sannan shi kuma wannan hoto da kuke gani duka hotuna ne sunanaki na mutane wanda muke rubuta kenan. Idan watan ka ya cika za ka ga nan an turo, idan ka duba cikin wannan list ɗin idan watan ka ya cika za ka gani, idan ma kuma bai cika ba za ka gani insha Allah. Mun gode. Kamar dai a kullum ne naku ne Daga TV. A yi liking, a yi wannan, a yi subscribing, domin idan kuka yi subscribing duk lokacin da wato muka saki sabon shiri zai riske ku. Idan kuma kuka yi liking hakan yana tabbatar mana cewa kuna jin daɗin abin da muke muku kenan, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin kawo muku fina-finai na Indiya Hausa a cikin sauƙi, a cikin yanda za ku samu ku sauke a cikin wayoyinku ba tare da kun saka makullan sirri ko kuma kun zo YouTube ba. Mun gode.